Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da dawowa cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyo dai shine bidiyo na biyu na bayani akan form. A bidiyo na farko na faɗa muku zan yi bayani na biyu akan input types wanda ake amfani da su wajen rubuta form. To kamar yadda kuke gani waɗannan su ne guda 10 waɗanda ne selecting zan yi magana akan su domin kusan su ne suka fi muhimmanci. Yawanci duk form da kuke gani ana rubutawa akan yanar gizo kusan ana amfani da waɗannan types ne guda 10 wajen rubuta su. Saboda haka yanzu zan muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Yadda za ku yi amfani da su da kuma menene amfanin su. Kowanne type da kuka gani a nan wajen yana da nashi amfanin, sannan yana da yadda ake amfani da shi. Da farko za mu fara da input type na text. Input type na text ana amfani da shi ne wajen karɓar suna, musamman dai wajen karɓar suna a nan ne yafi muhimmanci saboda ana rubuta iya characters ne a cikin sa. Kamar yadda zan rubuta shi yanzu a nan wajen ku gani, yadda ake rubuta shi ana rubuta input normal yadda ake rubutawa hakan nan yadda muka saba. Bayan ka rubuta input haka a gaba sai ka sa type. In ka sa type a cikin type din sai ka rubuta text. Rubuta text din shi yake nuna cewa wannan kayi shi ne na rubutu ne kawai, ko kuma in ce zaka rubuta iya characters ne a ciki. Ba wai zaka rubuta numbers bane ba ko wani abu daban. Waɗannan biyar din guda biyu da kuka ga nayi shi yake nuna cewa ka raba tsakanin su, tsakanin wannan input din na rubuta text da kuma level din nan na font number. Idan ka bude kamar hakan nan za ku gani gashi nan ya nuno cewa name, gashi ya baka akwatin da zaka rubuta sunanka. In ka danna zaka ga wajen rubuta suna ya fito, kuma zaka rubuta sunanka kamar yadda kuke gani hakan nan zai dauka lafiya kalau. Wannan kenan. Na gaba kuma za mu yi magana akan input type na tel. Na tel ana amfani da shi ne wajen rubuta font number. Kamar yadda zan rubuta yanzu nan ku gani, idan ka zo shi ma zaka rubuta normal input kamar hakan nan yadda ake rubutawa. A gabansa sai ka sa type, in ka sa type a cikin type sai ka rubuta tel. Idan ka rubuta tel hakan nan sai ka rufe, shi ma sai ka mai biyar din nan guda biyu. Waɗannan biyar din guda biyu dai kamar yadda na faɗa muku shine yake raba tsakanin kowanne, yake nuna cewa wannan akwai tazara a tsakanin su. Da na bude hakan nan za ku gani cewa gashi nan ya nuna nan name, gashi nan abu rubuta suna ya fito. Wannan tel din wanda muke amfani da tel gashi nan wajen rubuta phone number ya fito. Idan kai haka zaka gani number ne kawai ke rubuta, bai ma baka option din ka rubuta characters ba, iya numbers ne suka fito a wajen. Wannan kenan. Na gaba za mu yi amfani da input type na password. Na password ana amfani da shi ne iya wajen rubuta password. Shi ma ana rubuta shi ne kamar haka nan da kuke gani, za ku rubuta input kamar haka da kuke gani. A gaba sai ka sa type, bayan ka sa type a cikin type din sai ka rubuta password kamar hakan nan dai. An ka rubuta password sai ka rufe. Da ka rufe in mun bude hakan nan za ku gani ya ƙara bamu wani box din wanda za mu rubuta, amma in ka rubuta komai za ku gani yana rufewa, wato shaidar cewa wannan lambobi ne na sirri kake rubutawa. Sakamakon waɗannan in ka rubuta komai za ka gan shi a sarari, baya boye komai. Shi kuma wannan in ka rubuta za ka ga komai a boye yake, ba zai nuna ma ba sakamakon cewa wannan password ne kake rubutawa. Wannan BR din da kuke gani ina rubutawa amfanin ta kenan a nan ƙarshen nan wajen. Idan ka rubuta wannan BR din guda biyu zai baka tazara kamar nan da kake gani, gashi nan an samu tazarori a tsakanin nan. Mu je zuwa na gaba, yanzu zamu yi magana akan email. Bari mu yi mai BR din sa wannan saboda mu raba tsakanin sunan haka da kuke gani. Na gaba zamu yi magana akan type na email. Shi kuma na email shi ma ana rubuta shi ne kamar hakan nan da kuke gani. Zaka rubuta input, bayan ka rubuta input sai ka sa type. A cikin type din sai ka rubuta email. Idan ka rubuta email wannan shine ke nuna cewa email ne za a sa a cikin wannan akwatin da ka bayar. Kamar haka gashi nan kun ga email da ku rubuta, za ku gani kaza kaza. Ga at nan anan wajen, sannan ga .com nan anan wajen. Kun ga kenan tunda at ya fito da .com yana nuna cewa email ne za ka rubuta anan. Na name din nan idan kun duba za ku gani babu wannan at din anan wajen, sannan babu .com din nan anan wajen. Wannan kuma za ku gani ga sunan sun fito. Bambancin kenan. Sannan na gaba za mu yi magana akan time. Shi ma time ana rubuta shi ne kamar hakan nan da kuke gani. A gaba sai ka sa type sai ka rubuta time kamar hakan nan yadda kuke gani na rubuta. Shi kuma yana amfani ne kamar idan kana son mutum ya saita lokaci a waje a cikin form din shi, sai ka yi amfani da wannan type din na time. Idan kun danna haka za ku gani gashi nan ya nuno mun agogo, haka sai in zaɓi awa kamar a ce na zaɓi karfe 1, gashi nan ya nuno mun in zaɓi minti, sai in zaɓi misali karfe 1:30 ga AM nan ga PM nan, sai ka zaɓi wanda zaka sa. Da ka danna set hakan nan zai nuna ma gashi nan karfe 1:30 a ciki. In ka so kuma zaka iya amfani da wanda zaka saita da kanka kamar hakan nan, sai ka zo ka rubuta kamar ka ce karfe 1 nan wajen, sai ka zo ka sa da minti 12 yadda kake so nan ka sa AM ko PM, ya danganta. Nan ka goge hakan nan kai cancel da yadda kake so. Na time kenan. Na gaba za mu yi magana akan date. Kamar misali idan kana son ka karɓi kwanan wata hakan a cikin form ɗinka, kana son mutum ya baka kwanan wata wajen rubuta form ɗinsa, sai ka yi amfani da date. Shi ma ana rubuta shi ne kamar hakan nan, bayan ka rubuta input
A gaban input sai ka zo ka sa type ɗin nan kamar hakan nan yadda muke sawa, sai a ciki sai ka sa date. Idan ka sa date a ciki sai ka rufe. Bayan ka rufe in kun buɗe za ku gani gashi nan ya bamu wajen da za mu sa date. Gashi nan kamar misali ka ce 1, nan ya nuna 1 ga watan February ranar Alhamis ne kenan. To in kana so ka canza shekara kana iya ka danna nan ga shekaru nan sun fito gasu nan, sai ka zaɓi shekarar da kake so, sai ka zo ka sa kwanan wata gashi nan sai ka danna set. Da kun danna za ku gani gashi nan kwanan wata kaza ga watan kaza ya fito. To wannan kenan. Sannan na gaba za mu yi magana akan time and date, ko in ce date and time. Date and time shi kuma zai baka dama ne ka rubuta date da kuma lokaci duka a lokaci guda ɗaya, wato a cikin type guda ɗaya. Yadda ake rubuta shi za ka yi kamar haka ne yadda muke rubuta input normal. A gaba sai ka zo ka sa type, bayan ka sa type ɗin nan a ciki sai ka rubuta date. Bayan ka rubuta date sannan ka sa time duka a haɗe. Idan ka tashi sai ka yi dash kamar haka nan sai ka rubuta local. Haka shi yake nuna cewa kana buƙatar date da time kenan. Da mun buɗe za ku gani gashi nan ya nuna mana wajen rubutawa, ga nan inda za ka zo ka sa kwanan wata, a nan kuma za ka zo ka sa lokaci. Bayan ka saita za ku gani gashi nan ya sa 17 ga watan 2024 karfe 11:26 ya bani current time ina ma na yanzu kenan. Wannan kenan. A gaba za mu yi magana akan upload. Shi upload kamar idan kana son ka yi uploading file, ka ɗauko shi daga kan file manager ka yi uploading ɗin shi akan yanar gizo shine ake amfani da wannan input type ɗin mai suna file. Idan mun tashi shi ma za mu buɗe input kamar hakan nan da kuke gani. Idan mun rubuta a gaba sai mu sa type, bayan mun sa type a cikin type ɗin sai mu rubuta file. Wannan file shine zai baka daman ka je ka ɗauko ka yi offloading ɗinka. A nan bari mu yi BR domin mu ba da tazara a tsakanin su. Kamar hakan nan kenan. Mun ba da tazara a tsakanin su. To idan mun buɗe za ku gani cewar gashi nan ya nuna cewar upload file, a gaba gashi nan ya ce choose file. Gashi nan ya nuna no file chosen. To bari mu shiga mu ɗauko file ɗin ku gani. Okay, anan ya nuna mun cewar banda app ɗin da zan buɗe in ɗauko file, amma idan na buɗe shi normal a cikin browser ta za ku gani zai bani daman in je in ɗauko file. Kamar dai hakan nan da kuke gani, idan na danna wajen haka zai nuna mun gashi nan in zaɓa ma inda kyamara zan ɗauka sai in ɗauka da kyamara, an kuma file manager zan shiga sai in shiga file manager in ɗauko file ɗin da nake so. Misali in danna wannan screenshot ɗin ko screen record gashi nan ya nuna mun cewar na ɗauko file na ɗora a wajen. Kun ga kenan akwai file yanzu akai. To wannan kenan. Sannan na gaba za mu yi magana akan checkbox. Shi kuma checkbox ana amfani da shi ne kamar idan an zo wajen wani agreement haka kana son ka ce ka yarda a yi tick a kai kenan, ko kuma misali man bayan ka yi signing da wannan ka yarda cewar kaza da kaza da kaza da kaza, to wannan tick ɗin da yake nunawa ka danna a kai shine wannan checkbox kenan. Shi ma ana rubuta shi ne kamar haka nan da kuke gani. Idan ka sa input hakan nan normal sai ka zo ka sa type. A cikin type ɗin sai ka rubuta checkbox, sai ka rufe checkbox. Bari mu bada tazara a tsakanin su saboda a samu space. Idan ka bude hakan nan za ku gani gashi nan checkbox ya fito. Idan ka danna za ka ga ya good, in ka ƙara dannawa za ka ga ya ɗauke. To wannan shine wanda nake faɗa muku, da kayi signing agreement in ka danna shine ka yadda kenan. Idan ka cire baka yadda ba kenan. Wannan shi amfanin sa kenan, kusan da haka ake amfani da shi yawanci a yanar gizo in kun duba. Na gaba sai color. Shi kuma color ana amfani da shi kamar in kana son ka yi choosing color, za a ce ka zaɓi kala misali. To idan ka tashi shi ma za ka yi amfani da shi ne. Bari mu ba da space a nan kafin mu ci na gaba. To na color hakan nan in ko rubuta input normal yadda muke rubutawa, sai mu zo mu sa type. Bayan mun sa type a cikin type din sai mu ce color, tunda color muke so mu nuna sai mu rubuta kamar hakan nan. Idan mun rubuta sai mu rufe. Da mun bude za ku gani zai bamu damar mu zaɓi color. Gashi nan default ya zo da black color. To in ka danna za ka iya ka zaɓi duk color da kake so. In ka saita za ka gani ya fito. Idan kana so kuma ka je ka yi kamar haka ka saita ta yadda kake so din nan, kana iya yi ka saita irin kalan da kake so sai ka danna sets. Bayan ka gama wannan me ya rage sai ka yi submitting. A submitting ana buƙatar input type na submit. Idan ka so kana iya amfani da button, in ka so kana amfani da input. In addition, kamar ƙari ne wannan zan muku akai saboda na ce da iya guda 10 zan bada misalin, to zan ƙara muku da na submit kadai. Shi yadda yake, idan ka zo misali kana iya ka rubuta button kamar hakan nan. Idan ka rubuta button value ɗin shi sai ka ce submit kamar haka kenan. Sai ka rufe shi. Da zaran ka rufe a cikin nan sai ka rubuta submit inda kake so ka rubuta misali kamar haka. To da ka bude za ka gani gashi nan button ya fito ya nuna submit a ciki. In ka danna shi ne kamar ka yi submitting duk abin da ka rubuta a cikin nan misali haka.
to saboda ba form bane ba shi yasa ba zai submitting ba. Ga duk wanda ke son ya fahimci yadda zai rubuta form har yayi submitting din shi, shine zaka je ka kalli wannan bidiyon da ne a farko, shine bayani dalla yadda zaka rubuta form. Wannan kaman ƙarin bayani ne akan wancan bidiyon na farko. Ina fatan kowa ya fahimci yadda zai yi amfani da waɗannan type din different. Ina fatan kuma kowa zai amfana da su kamar yadda ya kamata. Nagode sosai da kasancewa tare da ni. Welcome to the Pulse of Innovation, MK Tech North, where the language of coding becomes your second tongue. Here, we unravel the mysteries of HTML, CSS, JavaScript, and C++. Dive in and create captivating apps and stunning websites.